Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barka da shan ruwa. Rana ta fada izuwa fadarta yayin da haskenta ya zama abin disashewa. Kishin ruwan da ke tattare da makogaro ta kau yayin da abu mai sanyi yake kwaranya a cikinsa na daga ruwa. Harshe ya jike sakamakon yawon da ke tsafowa daga jikinsa wanda abu ya kasance mai bushewa. Kwakwalwa ta samu sa'ida daga bugu na rana mai azabtarwa. Zuciya ta yi sanyi sakamakon natsuwar ta samu take fatan ta zama mai ɗaurewa. Lokacin buɗe baki sa'a ce ta amsa addu'a ga Ubangijin rahama mai yantarwa. Daga hannuwa sama ka roƙi Ubangijin sammai da ƙasai don samun rahama da dacewa. Lokacin ɗan ƙarami ne mai da hankali mu guji ƙyale-ƙyalen duniya abin ruɗarwa. Mu mai da hankali mu yi bauta a watan nan don mai alfarma, lamuran mu mika su ga Ubangiji abin bautawa. Lokacin ɗan ƙarami ne ba shi da yawa, kwanakai ne idigaggu ababen shuɗewa. Karanta alkur'ani a cikin watan nan don cikinsa akwai shiryawa. Tasbihi ga Allah maɗaukakin sarki yana da falala mai yawa wanda za ta sa ka zama abin yantarwa. Yi salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira ɗan Amina da Abdullahi cikamakin annabawa. Ka ɗorar da aiki na gari a bayan watan Ramadana, karka koma gidan jiya aikin ka ya zama abin shurewa. Ka azumci kwanaki shida na cikin watan Shawwal, Tasu'a da Ashura, ranar Arfa haɗa da azumin Litinin da Alhamis. Ka azumce su karka zama mai gazawa. Barka da shan ruwa mutanen kudu da arewa. Barka da shan ruwa ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Yan uwa, ina muku barka da shan ruwa. As Sadiq Annur ɗan asalin garin Kanawa.